Umar 24 TV tashar al'umma. Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Ranar 14 ga watan 11, 2020, misalin karfe 8 na safe, mun samu korafi daga sabuwar gandu akan cewa wasu matasa sun shiga wani gida, sun yanka matar gidan, sannan kuma sun jefar da ita a toilet, sun sace motar gidan by Pontiac sun gudu da ita. Wanda bayan samun wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tada 'yan sandansa na Operation Pop Ada, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Musa Umar, tare da basu umarnin a kama waɗanda suka yi wannan aika-aika. Sun shiga aiki ba dare ba rana, wanda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu bayan kwanaki 32 muka kama su ranar 16 ga watan 12, 2020, wanda za ku ji daga bakin su yadda suka aikata wannan aika-aika. Me sunanka? Sunana Adamu Muhammad Bello. Shekarunka nawa? Shekara ta 20. A ina kake da zama? Kaduna. To ba mu labari ga ka a Banfai, me ya faru? Mun shiga gidan Isra ni da abokanai na. Na'am. Sai su ne suka tare mana kofa, sai ni da Yusuf muka shiga cikin gidan. Ina Yusuf? Gashi nan. To ina jin ka. Bayan mun shiga gidan sai ni kuma na ɗauki kiɗin mota, muna ƙoƙarin fita tare, sai ta Isra ta caci mu wannan. Jiyo wanda zan yi shi kuma wannan sai buga mata wuka. Sai muka ɗauke ta muka sata a cikin dole, sai muka fito muka tafi. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji yayi bayani, tuni bayan mun dauke ta mun kai ta asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, wanda daga baya aka mai da ita babban asibitin Malam Aminu Kano, wanda Ubangiji Allah ya taimake mu an mata aiki da dama, yanzu haka ta fara samun sauki. Su kuma waɗannan kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Banfai, wanda insha Allah ita ma za ku ji daga bakinta, wanda da zarar mun kammala bincike gaba ɗayan su dama sun amsa laifukan su, za mu gurfanar da su a gaban kotu domin su girba abin da suka shuka. Allah ya kiyaye. Shekarun ki nawa? 20. To me ya faru? Wannan wasu ne da sun yi kai nan sun shigo haka sai suka yi kaina da wuka. To tun daga lokacin ban ƙara sanin kaina. To yanzu ya jikin naki? A jiki alhamdulillah, an gode Allah. To yanzu gashi dukansu su huɗu an kama su, kuma motar da suka ɗauka a gidan an samu ta a Kaduna. Yanzu ya kike ji a ranki? Gaskiya ina jin daɗi sosai. Me za ki ce da hukumar 'yan sanda? Ina godiya sosai da hukuma. Ina godiya sosai da hukuma, sannan kuma ina fata a jima haƙina kan abin da suka yi. To Allah ya sauke. Amin ya rai. Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani ya kawo korafi a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai akan cewa tsawon shekaru 3 wani aljani yana kiransa a waya, yana sawa yana kai masa kaji soyayyu ko dafafu har kan rago ma, bayan na rago har da na samu ana sa yana soyawa yana kaiwa da kayayyaki da dama, wanda an tsoratar da shi a nuna cewa in fa bai kai ba zai iya mutuwa ko a kone masa gida. Bayan kawo wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tada 'yan sandansa na Operation Pop Ada, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Abdulkarim Abdullahi, tare da basu umarnin lalle duk inda wannan aljani yake a je a kamo shi, wanda Ubangiji Allah ya bamu nasara. Bayan an kawo wannan korafi, muka je muka yi bibiya muka kamo wannan bawan Allah, wanda bayan mun kamo shi muka same shi da waɗannan kayayyaki, ga kuɗi nan 'yan daloli na boge, ga kuɗi nan na ƙasar Najeriya su ma na boge, ga layu, ga turare kala-kala daban-daban, haka zalika ga wani ƙwarya da hoton hatimi a ciki, da kuma waɗannan kwalabe da rubutu a ciki, har da guru ma wanda gashi, wanda yanzu dai za ku je daga shi wanda ya kawo wannan korafi. Me sunanka? Aliyu Haruna Usman. Shekarunka nawa? 34. To a takaice me yake faruwa? Abin da yake faruwa, aljannu ce kira na a waya, lalle ga abin da zan musu a rayuwa, in na ki abu 2 zuwa 3 zai iya faruwa gare ni. Suka taya min da hankali kwata-kwata a rayuwata, aka fahimci gaskiya a yanayin da nake ciki ina buƙatar taimako, kuma Allah cikin ikonsa aka yi gamdakatara suka ɗau kuɗin bogi suka bani, kuma da suka bani na karin rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, na haɗa musu da wannan lamba aljani da yake kira na, kuma suka yi bincike, Allah ya ba su iko da nasarar kama wannan aljani da suka yi. To kai da me kake ba aljanin? Wanda nake ba shi akalla ba a kasara ba, akwai kaji, in ma sun yi kaɗan kajin, ɗayan aljanu wai suna kawo ƙorafin sun yi musu kaɗan, da akwai sanda ma na kai ba kai ba aka aljani soyi da ke ni, wanda nake gaya wa shi wanda ya haɗa ni da su
yake ce min ayin ya haƙuri ba matsala zai shiga tsakaninsu, banda irin wuyan sa haka nono ƙwariya ɗaya haka zan siya. An kai tsawon wanne lokaci kana wannan abu? An kai shekara 3 ina yi a baya, yanzu kuma da suka dawo a wannan rintsin kuma gaskiya na gaba zan iya zama haka ba, wanda an kai mahukunta don su shiga cikin lamarin da ni ba abin da zan iya a ciki su Allah ya dora. To alhamdulillah bayan wannan korafi da ya kawo muka bibiya, Allah ya taimake mu muka kamo wannan bawan Allah da kuke gani, wanda bayan mun kamo shi muka samu wanda kayayyakin nan da na faɗa duk a tattare da shi muka samu, wanda gashi za ku je daga bakinsa. Me sunanka? Sunana Umar. Shekarunka nawa? Shekaruna 28. A ina kake da zama? Ina Fadawa. Kai dan asalin ina ne? Dan asalin Gashiwa. Wace jiha kenan? Jihar Yobe. To cire wannan hular mu gani da kyau. To ka ji bayanin da kai yayi, akwai wani ƙarin bayani? Ƙarya ke ko zuwa yake a so yake a mai kuɗi, ya ce iya so zai kai Madansir and Brothers, sannan kuma yayi abubuwa kala-kala domin ya kuɗin nan. Dan abubuwan da yayi ma kai wasu ma ba na son faɗi a bakina. Dan abin da ya gaya min yace in ya gaya min zan ji ba da in ce gaya min kamar me. Yace min Bilal da har neman maza ma yayi a kan ya kuɗin nan. To kai wanda dare bai biya mata Allah ya gage mana abu. To kai yanzu waɗannan a gurin wa aka samu waɗannan kayayyakin? Ne wannan taron na ne. Wannan ƙwaryar fa? Suna gari ma na sayarwa dubara bane. To wannan kudaden da muka gani fa? Wannan kudaden na Ali ne ga hina kuma iya da wasu ma gida an mai a wani wajen mara kyau a Niger an da ya gaya mu. Kudin sa ne boyewa yake kai kasa Niger akan iya ganin kamar na iya ba zan mai ba. To Allah ya kiyaye, kamar yadda kuka gani yanzu dai mun dukufa kan bincike na ganin cewa mun bi diddigi mun gane cewa wannan kudade da aka buga su waye suke buga su kuma taya suke shigowa wannan jiha. Allah ya kiyaye. Sunana Abubakar Abdullahi. Ya aka yi kuka ɗauki wannan yaron kuka yi kidnapping ɗin shi? Zan gaya maka tun daga farkon abin jiya. Damun ranar nan Aliyu ya zo ya same ni. Ya ce dan Allah yana da waya. Ya ɗauki waya a gidan Alhaji Bello. Wata sabuwa. Farkon magana sai ya ce na ce to yanzu za mu je mu saida. Sai ya ce min to da muka je ɗauko wayan. Da ya je ɗauko wayan sai ya ta min yawo da hankali, ya ta min yawo da hankali. Ashe to wayan ya samu wanda zai siya ma. Sai aka saida wayan. To sai yake ce mu ai da wani ya dauko kudi a gidan Alhaji Bello, idan mata Alhaji Bello tana waje tana aiki, shi kuma sai idan yana ya aka dauki yaron Alhaji. Ko dake ina son ga muku da abu ne kawai maganan kidnapping din yaron Alhaji. Sai jiya Aliyu ke cewa ai wallahi baban su wannan mashkur ga mu samu inda za mu dauki Aliyu mashkur ai ba musu zai kawo ko nawa ne ya ce zai kawo miliyan 30 ke cewa haba baka imani ne wani irin miliyan 30 kasan da ya nemo idan wani miliyan 1 ko 2 bai dalla ni ban da hankali ga mutum ashe zai ga muku sai ce to shikenan yanzu ya ce mu je wajen kaci faya ya ce mu je wajen kaci faya ce to shikenan mu je sai muka ce kafa da muka zo na sai ka kaci faya nan sai yake ga mu kaci faya sai yake to shikenan sai aka samu ai Aliyu ya ce ai shi tunda ni ban shiga gidan dama ba shi layin mata da dama ni layin ana an sami ido da an ganda mu ko me ya samu mata mu kashe ni to shi Aliyu da mun da aiki an yarda da shi ko zai iya shiga ko ina alayin. Wane ne ya dauko yaron Alhaji? Aliyu ne ya shiga cikin kofar da yaron ya fito. Wa ya zo ya kai shi Kabala cikin? Ba kai shi akai ba, yaron ya kashfa ne zai anshe shi a lambu. A hannunku? Da haka ji ina baka labari. Ka san me ya faru? Ni na je gida in kashi in dawo. To sai da mun kashfa yana lambu yana jiran mu. To kan in je kashi in dawo sai Aliyu ya dauki yaron. Sai ya ganga da shi sai samu suka gan shi samun layin mu. Sai suka ce ina ka je can gida ni ko da na zan bai so Allah ina Aliyu suka ce ai ya gangara da musu kawai na goga da gudu nace saboda idan ya ce idan aka je ya baka ci baya yaran nan to su annan su san ganshi dole za a zo a ga daga baya sai na fita da gudu na je lambo ban ganshi ba na hawo mashin na tafi Kabala a ga dakin a kulle sai na buɗe dakin lamun ba kuɗi na shiga na daga ba kowa na je layin ka tafawa sai aka ce mu ai wannan ka ci baya sai ya je na riya wajen abokin shi ya san shi Shaibu sai ce to sai na ƙara to ina komawa layin kawai na ga sai wannan Aliyu ce ai sai ga ya riga ya dauki yaran ya kai me nake cewa to kai me yasa ka dauka kuma kana ji an ce Usaman gidan Malam Ladan ya ganka ya aka tashi tambaye shi zai da ma ya ganka me yasa ka dauka sai ya ce ai dalla ban fala shi ko an tambaye shi zai ce shine ce to shikenan sai na taho aka fara cibiya ana tambaya yace Aliyu ni dai ban so aka dauki yaran nan yau ba saboda kaga sun kusan tashi ni ga mahakwa muka ɗauki kuɗi a cikin gidan madauka kuɗi ko da 10,000 ne mu kyale yaran nan Aliyu shi Aliyu ya ce wai dalla miya 10,000 ya yi yaran kishi ne ya shi spati alƙawarin 20,000 ya musu ƙaryan wani yawo zai kawo mai kuɗi shi yasa yake so a kawo yaran nan wai sai ce mun to nace yanzu kai na ɓata na za a ba mu sai ya ce ai mu ce mai fara ba mu 200 na ce kai yanzu Aliyu aka ba mu 200 to ai dole za a gane in ga muna kashe alayi
sai ce shi ina gwan shi ko me za a yi ai ba zai gaya ba in ce to shi kenan Aliyu sai muka wuce to sai ya zo ya na gaba ɗaya layi da burkice aka ce baban yaron nan baban mashkur aka ce aka ce a yaro ya bace ya dawo da su samu ana ta bincike alaji ana ta dudu kwangwaye sai Aliyu ya ce maka Alice ai wahal banza su gama su yi su wannan sai ce to shi kenan to shi Aliyu kana ji to aka gama wannan gaba daya yanzu misali wane ne ya kawo wannan catch fire line wanda ya kawo daman ya catch fire yana zuwa line wajen wa yake zuwa wajen imana mashi kasan daman line su mashi kenan daman wannan ita sana'an kuna zuwa ne daman a dauka ya ka ji nan gama ni daman sana'a ni ba wannan sana'a ban taɓa yi ba sai wannan kawai ni daman amma shi catch fire yana sana'a yan a fashi shi gaskiya yake daukan kayan mutane yake kan yi Allah in ce sai da sani ko a boye yana yi saboda wani magana ma da cike so yana ga mana sai ya ce mu yara ne mu zani sauran ga yan gaskiya bai so yana ga mana wata magana wannan sirrin ma an suna yi sai ya ce to tashin mu ce ba zai ga a gaban mu ba to shi ne idan da wani jiya kuma a gida ka kwana jiya ba a gida na kwana ba a ina ka kwana ina na je wannan ne a junction na kwana a junction yau da safe ka koma gida gaskiya ai ga na koma ga za a rike ni to shi ne Abdurrahman ya san ka kwana a wajen shi Abdurrahman da Yamanu ya san na kwana a cikin kantina shi ma ya rufe ni a san me faru ne aka kama ni ma wani Abdurrahman ina gani wani Abdurrahman wannan Abdurrahman da aka kama ka san me yasa ma ni aka kama ni yanzu kai mama mu ce in zo in ga gaskiya ba abin da zai faru da ni ina barayin da suka zo gidan Alhaji bello wa alhamdulillah wannan barayin Aliyu ne da ya ce mun ya dauka kuɗi kana ji a gidan to ni kuma su wane ne kawai ba wani bata ina gaya ma ne oga bari ma ƙarya ba ai tunda nace ma ai ko su wane ne suka zo wajen Alhaji sai ni amfani da wannan satar da aka yi saboda Aliyu ya dinga kawo kuɗi ne gidan Alhaji Bello nace ai wannan satan ba ni mun kasa kana ji sai ya ce dan Allah abu nace wallahi sai ya ce ai ka ga yanzu zamu dinga sauran kuma membobin mu da aka yi su wane ne tsakani da Allah ne wannan kakkace na raina ka ina ma ƙarya na ga yamma duk abu da kan din inda na sani zan baka amsa wallahi wannan kuma ban san shi da me ka taba sata ina daukan wayan mutane inda ni abin da ma dai yake cutar na barayin da nake bi sun mashi to kuma tunda iyayena da suka su mashi ne da me kuka taba dauka mashi tsakani da Allah waya nake dauka ina dauko ko sai in bashi zai siya mu yanzu ina mu za mu ga mashi mashi ga kuɗi ga na kira shi sai in ce mai ina da lambar shi kaina ka nan bashi akan ka ina da lambar shi kaina ka nan bashi akan ka ana ga muku gaskiya duk abin da sai to yanzu da mashi da wane ne mashi wanda nake ba abu sai da mu wanda dai kuke harkar sata da dadi sai kuma dadi sai mun gaba da shi saboda shi yanzu yana to shi ba hago fa billahi ba hago gaskiya shi mai amma tsakanin Allah mun ta dauka abu da shi ba sai shi in bashi abu ko ya je sai da mu to shi ma tunda muka samu matsala shi ya mun ya cuce ni dan ce to shi kenan ai wa da wa kuke siyan ma kamar wani ya gaskiya waya nake dauka ko a tamfa in shi to wa kake zuwa ku siyan ma kasuwa ne sai da ba ka sai inda kake siyarwa Royal din yawa ni in kamar yanzu ina shiga kasuwa ne kaga ai za su ce ko daga an gangara wani a ce ka kawo kaya ne ta kudi da Allah an ka kawo kaya ne sai mutum ya ce to ka bata amma ga wannan yaron da kuka yi kidnapping ka san inda yake yanzu na ce ma na san dai inda kaci yake amma tsakani da Allah ban san inda mashko yake ba amma mashko na cikin kace mana ka san inda yaron yake shine ai kaci yake ba kaci ba yaron na ina kaci yake yana kabala ka san dakin na san dakin ana zuwa za a same shi Allah ya yarda za a same shi yanzu Umar 24 TV tashar al'umma.